ka bari zan kira ka haba bari in gama da wannan bari ban ni ko ina aikin nan sanya ku ba ni wani aiki ni ba aikin don jira kan aikin nasu ko amma yi ne wannan ba shi ko sa kan mari ba to dan ban biya ku aiki ba shi yasa ya yi za ku zuwa ku je ku ma aiki na ni ba wani aiki da shi wasu kuna aikin sa ba wani aiki ko ka biya mu kuɗin mu kai shi haka za ku yi mani kuma haka za ku yi ma ya mu ko zan iya aikin nan an wala ne to me kuke ni ba dai ku yi kenan ka biya mu kuɗin aikin mu na jiya nan can kai aiki ne muka yi da ku a baya ne wanda na biya ku kai ka biya mu kuɗi aiki kudin dan jiya kawai ban ba ku shi kenan sai ku ce za ku yi aiki yau to ga wa mu na jiyan mana me yasa gudu akai jiyan muna mun ga saka ba ka gudu lunguna ya dan ina kallon sai gudu ina fara ka gudu nuna wa da aiki ta to shi ke da ako za mu game da ni da ku za ƙara ba ku Fatima cikin waɗannan suwaye ne suka gida hajiya gashi nan a wannan ne gashi nan a cikin soyayya ne wanda yace na sai ni yawa ni wallahi Allah ni ba kai ka zo kofar gidan ba kace duk abin da zan yi sai kai soyayya da ni bai Allah duk tsoron Allah bai wa Allah wallahi da ni da wallahi da ni da ba kin da ni da tsoron Allah ba ki mutu wallahi da ki mutu no.